sai gyaɗa. Kai mai gyaɗa kawo. Ya? Kawo gyaɗar. To. Ta soyu amaro, ta soyu. Ta soyu gyaɗa, ta soyu. Yawwa. Sauke ta. Ya? Sauke. Sauke ta? To. Yawwa. Guda na za baka. Yawwa. Guda na za. Yi nan. Ya? Yi nan. Yi nan? No. Sokon banza sokon. Yawwa. Tanan ne. Kai, amma ya na ganka da dan sanda guda ɗaya, ban ganka da motoci ba, ban ganka da hilis ba, ka tama da mutum ɗaya. Mutum nawa ne suka maka kwasan ne? Ku dai kai da zo mu Kai taya. da Allah ka sauka. Wannan kanin naka bai san waye ni ba. Yana nema ya rena min aiki. Ya Ni kadan ina fita operation kuma in walakanta mutanen lugugui. ya dan sanda guda ɗaya. Ka Ya kwantar bai da hankalinka mu je ka ga aiki. Zo mu je, zo. Abin ba a nan Eh, ka ba. ranka. Zo mu je. Nan Wai har mutum nawa ne? Yau, Har ka ma gan mutum nawa ne? shi nan. Ka ga tsinanen nan. Wannan shi. Wata mutuwar zuciya ta kare maka. Dan wannan yaron shine zai ma kwacen gyada. Ofisa to ga yaron da aka dauko ka zo. Ga wanda ya kwace min gida wallahi ya tada. Kar ka rena hukuma. Amma dai kai ma kai asara. Bacci ina zuwa. Amma duk da ban san ma yaron wani iri bane zan yi aiki a kansa tukun da gani. Bawan Allah mutum ne kai? Ya sunanka? Kai ba ka ji ana ma magana hukuma tana tambayar ka ya sunanka? Mutum. Mutum ni za ka ga kai mutum ne? Kai ka gaya mun waye kai wa sunanka na tambayar ka? Ai ofisa a tafi da shi kawai. Kai dan lami kai ta kowa. Kai yanzu tsabar kare na hukuma hankali. Ka mai da kaki nobi leda ka je ka ɗauko ni akan wannan yaro. Kai ya kamata ma an kama ragargaza in daka sawayenka wallahi. Ni za ka ɗauko akan wannan yaro. Ofisa wannan yaron taurin kai da su irin wannan yaron. Kai kaninka ne? Ƙanina ne, To autan mu zan ne. tafi da wannan in na tafi da wannan za ka kai mun wannan yaro saboda ya ci mutuncin kai. See this na wannan yaron na money na small na no sharp. What?